daga washe gari Allah zai fara biya ma bukatar ka. Bari in baka wata nafilar da duk yadda lamarin ka ya tsananta kake so Allah yana biya ma ita, komin girman bukatunka, komin shiga matsalar da kai Allah yana maka abin da kake so. Alfarmar annabi daure ka aiwatar da wannan sirrin. Nafila ce zan baka raka'a 2, ka tashi karfe 3 dare ko karfe 4 lokacin da alfijir ya kusa ketowa, kai nafila raka'a 2. Idan kai nafilan nan raka'a 2 tak, ka zo ka zauna ka mai da goshinka ka yi sujjada bayan ka yi sallama fa kenan. Ka yi sujjada ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka karanta 41 kana mai sujjada a ƙasa. Kar ka dago a wannan sujjada da kake yi. Wallahi azimu ka faɗi buƙatarka ko sun kai miliyan kaza ne. Wallahi Allah zai biya ma buƙatarka. Ka kwasan sirrin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mun ba da shi saboda annabi.